shi yasa iyaye masu tarbiyya har kullun yana daga cikin abin da za su yi mawa 'ya'yansu tarbiyya akai, musamman mata, shine karfafar su akan sifa ta kunya, nuna mata cewa ke mace ce, kamewa aka sanki da shi, sanin mutuncin kai aka sanki da shi, ba za ki cire kaya a falo ba, mutane duk suna zaune a komi kankantarta a rufe kofa a shiga daki ai kaza, ki nuna mata kamewa da mutunci da sanin kai. Allah madaukakin sarki ya buga mana misali a cikin Alkur'ani kuma yanda za mu san matsayin da kunya take da shi a addini. Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya baro Masar ya taho Madiyan, ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. abu na farko ya zo ya zauna a wannan farkon gari, mana a bayan gari, sai ga mutane sun zo da dabbobinsu suna kiwo, wannan suna shan ruwa suna cin abin da dabbobi suke da bukata, sun gefe can ga wasu mata guda biyu kuma su ma da nasu dabbobin amma sun tsaya a gefe, sai ke mamaki waɗannan ya suke a nan gefe, ma khatbu kuma me labarin ku, ya aka kuke zauna? La nasqi hatta yasdira ri'a, muna gefe ne sai waɗannan makiyaya sun gama sun kau sannan mu ba mawa mu ma namu dabbobin abin da suke bukata ko muka zo nema. Ashe ba sa cakuduwa da maza, ba zo a ce a kawai ai duk mun fito nema bane baki ta kafada da maza a mota ne a ina ne ki ta kokawa ki ga mace tana giggiftawa tsakanin maza hankalinta kwanci, wannan babu alamu na kunya a tare da ita. Sannan da ya taimaka musu suka yi abin nan ya musu, ya ba ma ya ja dabbobin su ya kai suka samu damar shan abin da za su sha suka kuma tafi. Allah maɗaukakin sarki da ya tashi ba mu labarin ga ɗaya daga cikin su nan ta dawo, mahaifinta ya aiko ta, sai ce faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya. Ɗaya daga cikin 'yan matan nan guda biyu sai ga ta dawo tana tafiya a yanayi na kunya. Shi har a tafiyan ma ba so ake aga kina ta tafiya kina ballagazanci a hanya ba, tafiya ma ta kunya take. Ta zo a nutsuwa, yanayin yadda zaki taka, yanayin yadda zaki motsi da jikinki, yanayin yadda zaki kasance zaki yi ne tsaka-tsakiya, ke ba zaki ta wani gwalangwaso da jan hankali ba, sannan kuma ba zaki yi tafiya irin ta maza ba, gab ki nan ki can gurin. Mace daban take a har a tafiyarta, mace daban take har a tafiyarta. Shi sa a tafiyar Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin waccan aya, wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihin. In sun tashi suna tafiya kada su rika buga kafafunsu saboda su jiyar da abin da suka boye na gayinsu. Kin sa hijabi, kin yi kwalliya, kin sa hijabi, kin rufe kwalliyar da kika yi da aran da kika yi, sai kika sako takalmi tun daga can in kin taho kwas duk wanda yake nan dole zai haka, wace shi wannan, ko ba haka ba? To ba a so. A wancan lokacin saboda abin da yake mata sun shahara suna ado da shi a lokacin shine mundaye da ake sakawa na kafa, in suna tafiya sukan taka kafa su yadda zai rika wannan dan kacacar din yana jan hankali. Wannan ki bari sai a gida, in sarka 100 zaki saki ta kacar a kafar ki a gidanki kike in kwaskwas din me zaki yi a gidanki, amma a hanya ba a so ki ja abin da zai zamanto ya ja hankali akai. Mace